Taskar Hausa Nobel. Littattafan zamani masu ilmantarwa da faɗakarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Cin amarcin Abubakar Bashir Mai Shadda da amaryarsa Hassana Muhammad a haɗaɗɗiyar daular Larabawar ƙasar Dubai. Masu kallonmu Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Taskar Hausa Nobel. Sai ku biyo mu domin jin yadda cin amarcin ya kasance. Sabbin ma'aurata a Kannywood Abubakar Bashir Mai Shadda da amaryarsa Hassana Muhammad sun tafi ƙasar Dubai domin hutawa. Wani bidiyon amarya da ango da aka ɗauka a hanyar su ta tafiya honeymoon da aka fitar ya ƙayatar da mutane musamman ma'abota soyayya. A ranar Lahadi 13 ga watan Maris aka ɗaura auren masoyan biyu a masallacin Murtala da ke nan cikin birnin Kano. A ranar 13 ga watan Maris ɗin na shekarar 2022 aka ɗaura auren babban furodusan Kannywood wato Bashir Mai Shadda tare da masoyiyarsa jaruma Hassana Muhammad. Auren, wanda ya samu halartar ɗaruruwan mutane, an ɗaura shi ne a masallacin Murtala da ke cikin jihar Kano. Auren masoyan dai ya ja hankalin mutane musamman masoya masu bibiyar masana'antar Kannywood, bisa ganin cewa ba kasafai suka cika aure a junansu ba. Manyan jaruman da suka halarci ɗaurin auren sun haɗar da Ali Nuhu, Umar M. Sharif da Adam A. Zango da kuma sauran jarumai, domin su masu shaidawa idansu. Bayan ɗaurin auren, Abubakar Bashir Mai Shadda ya je shafinsa na sada zumunta domin nuna godiyarsa ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna masa wannan rana mai cike da farin ciki, inda ya yi hamdala tare da neman addu'ar masoya da su taya su da addu'a akan zaman lafiya. Ma'auratan sun shirya shagalulluwa daban-daban, kama daga dina da sauran shagalulluwa domin nuna farin ciki. Sun kuma fitar da hotuna masu ƙayatarwa na musamman. To ƙarshen labaran kenan, sai ku ci gaba da bibiyar mu domin kawo muku waɗansu masu ƙayatarwa.